nasara. Shahararren kamfanin nan mai suna Bollywood Production Gombe, kamfanin da suka kawo kaɗan daga cikin fina-finansu kamar haka: Mashirki, Hatsabiri, Mai Taɓargaza, Annoba, Babban Yaro, Balin na ɗaya da na biyu, Ɗan Kasuwa, da kuma Shugaba, Mai Ƙarfi, Waska da ma sauransu. A yau ma kamfanin ta yi ta kawo muku wasu fina-finanta kamar haka. Jininsa tafashashen wuta ne ba. Da Kaji Bollywood Production Gombe, Kaji Algaita Dub Studio, kamfanin sun yi maja domin kawo muku wani sabon shiri mai suna Linzamin Shedan. Linzamin Linzamin Shedan shiri ne da ke bambanta tsakanin zalunci da adalci. Linzamin Shedan ya zo da abubuwan al'ajabi daban-daban. Linzamin Shedan yana nuna adalci da rashin adalci. Linzamin Shedan sai kun kalla za ku bambanta tsakanin aya da tsakuwa. Kada ku manta da kamfanin da suka fassara muku fina-finansu kamar haka: Mashirki, Hatsabiri, Malin na ɗaya da Mai Taɓargaza, Annoba da dai sauransu. Ka bani dariya har ka zo gidana ka ce zaka mota barazana, kai waye masu kuɗa? Wata mai yansu Linzamin Shedan yana nan tafe. Ku turo mana motar 'yan sanda, ga wani ɗan ta'adda ya zo sai burkuta mana yake a wajen bikin ƙaramin minista. Ku turo mana yanzu. Karamin dabba ba shi da kashi sai tsoka. Ki yi haƙuri mama, na tince ta ne a ƙasa. Ashe kai matsoraci ne, ba ka da wayo, Da wayo da ba agaji da ba wayo Allah. Ni ba barawo ba ne. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Indiya cikin harshen Hausa, wannan karan kamfanin naku da kuke kauna da kuka saba jin sa kuma kuka saba ganin sa, wato Bollywood Production Gombe, tare da haɗin gwiwar Aburkuta Studio suka kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Wawayen Abokai. Ya ki buduwa, karkace min ba mutu. Na faɗa maka na fika rashin hankali. Kai kana ga za mu iya bin wannan hanyar da kafa? Kai kake ga haka, ni a tunanina za mu iya tafiyar mako guda. Ina lafiya. Me shi ki kamo shi? Wawayen Abokai. Wawayen Abokai. Kada ku manta daga kamfanin da suka fassara muku fina-finansu kamar haka: Mashirki, Hatsabiri, Malin na ɗaya da na biyu, Mai Taɓargaza, Annoba da dai sauransu. Shirin ya zo da nishaɗi, barkwanci da ban dariya. Wawayen Abokai. Daɗi tamkar namar zakuwa. Ya ɗauko mana bala'i. Ya yi
yi daidai. Ai kana kokari sosai. Dan uwa zai zafi fa sosai. Karka damu. Kai kawai ni damuwa na samu lafiya. Allah karka bari da mutanen. Allah ya sa ina da bindiga a hannuna gashi ta kuma ba bishiya a kusa. Abin a gabana ba na ganin gabana to mana yaya take karkewa, yaya suke kasancewa, wawayen abokai sai kun kalla ku kyakyata. Naga Arthur ruwa yana cinye shi, sannan kuma naga wata mata tana tsaye akan shi tana kallon zai mutu. Shedaniya ce. Lalle wannan abu ba abin alheri bane. Halo? Baba ni ne. Kai ajiye waya. Zan ajiye, amma ka saurare ni tukun. Da fara ka gaya min me yasa ka sa aka yi baban basu dukan tsiya. Me ce sana'ar mahaifinki? Sana'arsa dillancin madara. Dillancin madara. Waye wancan yara? Gani? Baba, shi abokina ne. Iye, da kyau. Wato abokinki ne. Kai ne Rabi? Ni ne. Kai dan soyayya ko? Menene kake tunani? Cewar barazanar ka za ta yi min shamaki da basu ne? Kai, idan har kana da matsala da soyayya ta ni zaka fuskanta. Rabi, ka manta kai dan hamshakin attajiri ne. Ka manta kai magajin miliyan 200 ne. Kar ki rena wa babanki hankali kin jigo. Ki ga mun gaskiya. To mijina ne, kuma ina kaunar sa. A'a, kai bai kamata a ce kana harƙalla da masu sai da nono da kuma kashin shanu ba. Ina fatan ka gane wannan magana. Baba, kawata ce fa, bai kamata ka dinga magana haka ba, saboda Rufa mun baki. Ina magana kana magana. da san bana soyayya da basu. Amma daga yanzu zan gaya muku, shakka babu ina kaunar basu, kuma sai na aure ta ma. Ku gaya wancan dan kokawan naku mituwa. Duk abin da zai je yayi. Mutane hantar su kadawa take yayin da suka ji an furta sunana. Amma yau saboda ke kuma yana ƙara gaya maka, saurare ni da kyau, ba su ce rayuwata. Duk abin da za ka yi min ka yi min, sun ba zan manta da rayuwa. Wayo ƴata, kai ta dawa kike bata ta, har da wani kare ta. Mama! Babu wanda zai iya raba mu. kai kuma za Kuma wannan ita ce matar da zai Lafiya? Wani wace irin yaranta ce? Ka san ba a da wannan ban kwana da nake yi? Allah ya kai su lafiya ya kuma da su lafiya. Kuma Rabi in gaya maka ina da matukar yaƙini. Lalle a cikin jirgin dole akwai wanda na sani. Shi yasa. जाने मन ओ जाने मन दिल आज मस्ती में ये धड़के मेरा ओ जाने मन ओ जाने मन Ƙaunar zuciya yana nan
त्रिलोचनाय भस्मांगरागाय नमः शिवाय. Daya. Lokaci fa yana ƙurewa. Malami ka fara gudanar da addu'o'i. Ina. Wannan masarautar yanzu ta wace? 10. Za ka dawo Bairaba! 32. 43. 75. Ka gaya min gaskiya Bairaba. 83. 84. 95. Yacharupam dasadishi viva. 95. 99. Shekaru 1600 kafin aihuwar Annabi Isa. Tsaunukan Aravali a can Bairaba Kona. A cikin wannan lokaci na ƙarshe, gaya min gaskiya. Ina so a yanzu ka bayyana min abin da ka ɓoye kafin na ƙarasa. Ka sa na zamo abokiyar zamanka. Rayuwata, numfashina, makomata, ce komi ta a mitarata. Ina matuƙar sanki. Ina sanki fiye da yadda nake son kaina ma.
Bairawa, waɗancan hadirin suna matukar alfaharin kasancewar sun ɗauke ranka. Ba su san cewa kai rana ba ne, duk da cewar yau ka faɗi. Amma wata rana za ka taso, kana mai keta baƙin duhu domin ka cimma soyayyarka. Tabbas za ka dawo Bairaba. Za ka dawo Bairaba. Bayan shekaru 400. ಮಗುವಲು ಒಲಚಿನ ಮಗದೀಗ ಮನಸ್ಸಿನ ದೋಚಿನ ಮಗದೀಗ ಜನಗದ ಬಳಿ ಮೆಚ್ಚಿನ ತೀರ ಮೇಗಿನ ಮಗದೀಗ Gasar kwallon mashin zai fara nan da minti 10 yayin da 'yan cikin gasar za su gwabza tsakaninsu. Duk wanda ya fi tsalle shi ne zakara a cikin wannan gasa. Kai, jiya mata da yawa a nan yau, dole a ruma mashin, ko 'yan mata biyu in samu in burge su. Kai wayo, wannan sun fi mashin din masu sauri. Jama'a ga me wannan shiri nan ta iso, Rashma! Barka! Hajjal? A fara sa kuɗaɗe. Sanda zuwa! Barka dai! Barka dai Harsha, ya kake? Karki ja magana, gaya min nawa ne aka sa? Ɗaya ne ga 5. Rabin kuɗin ka so 5. 500 akan 100? Kawai sai ka biya sadaki na kai min aure abokina. Fada mana ya tsayin wajen yake. Kafa 20. Wani wai kafa 20 ne? Kina wani fada kamar wani inci 20 ne. To mu dai janyawa zamu yi. Ana samun wata matsala faduwa zamu yi. Ga 5,000. Zakaran mu. Yaya ne Harsha? Hallau dai kana so ka yi? Haka na ɗauka. Ba zan iya yi a tsarin 1 ga 5 ɗinki ba. Za ki iya mai da shi 1 ga 10? Shi kenan. Mazabiyata. Idan muka yi asarar wani 10,000 sai dai mu koma wankin mashin gashi. Harsha, kana ciki? Kwarai. Harsha bai! Lalle Harsha gaskiya ka yi kokari sosai, abu yayi kyau. Dan uwa, wannan nasara haka saura ka dan zuciyata ta buga. An gusha wannan zai kwantar ma da ita. Kai wai tukunna ma in tambaya ina ne akwatin kudi na ta shiga? Dan uwa kuna da mu fita fece mana da su. Ka je ka tanadar mana tikitai, ni kuma zan je in san kame akwatin kudi na. Mu bi ta!
వచ్చనండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప బంగారు కోడి పెట్ట వచ్చనండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప చెంగావి చీర గుట్టు చూసుకోండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప అప్ అప్ హ్యాండ్స్ అప్ చెక్ చెక్ నీళ్ళ టిక్ టిక్ డోలక్కుతూ చిట్టా చిప్ చిప్ జాక్ అప్ షిప్ షిప్ షేక్ అప్ స్టెప్ స్టెప్ మ్యూజిక్ కుతూ బంగారు కోడి పెట్ట గారు కోడి పెట్ట గారు కోడి పెట్ట వచ్చరండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప చెంగారు చీర గుట్టు చూసుకోండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప బొంతమ్మ బొంతమ్మ సుబ్బులు అంతంత ఉన్న ఎద్దులు బోలో బోలో నీ కన్ను పట్టాక ఓరయ్యా పొంగేస్తున్న ఈ సొత్తులో చెల్ల చెల్ల సిగ్గులేని రైకడెక్కు చూస్తా గోలుమాలు కోక బొంగుల్లో కావలిస్తే మళ్ళీ వస్తానయ్యో కొంగు పట్టి కొల్ల కొట్టకు అప్ అప్ హ్యాండ్స్ అప్ చెక్ చెక్ నీళ్ళ టిక్ టిక్ డోలక్కుతూ రైట్ చెక్ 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 షిక్ షిక్ షేక్ చెక్ చెక్ మ్యూజిక్ కుతో ఏంటమ్మా ఏంటమ్మా అందులో అందాల చిట్టి గంపల్లో బోలో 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 నాయలో నక్కింది బావయ్య చెయ్యేసినాక మత్తులో చెల్ల చెల్ల చేత చిక్కిందావే కింది కోడి కాచుకున్న గుట్టు తీయరా తీయరా కాదు మీద ఉన్న దాన్ని రయ్యో దాసు మీద కోపమెందుకు హే హే అప్ అప్ హ్యాండ్స్ అప్ చెక్ చెక్ నీళ్ళ టిక్ టిక్ డోలక్కుతూ ఓకే చెక్ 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 షిక్ షిక్ షేక్ చెక్ చెక్ మ్యూజిక్ కుతో బంగారు కోడి బంగారు కోడి పెట్ట వచ్చనండి ఏ పాప ఏ పాప హే పాప చందావి చీర గుట్టు చూసుకోండి హే పాప హే పాప హే పాప 'Babban yaya, wancan yaron sai girgiza ne yake da rawansa. Lalle ma ya cika mai jiji da kai da ya shigo har cikin alƙaryarka. Gaisuwa shugaba. Ya dai yaro, da alamu ne ma kake ka matsa mata lamba ko? A san ba haka bane shugaba. Kawai dai wani dan gyara muke so mu yi. Gyara? Wannan kullun gashin fa na me? Salo ne kawai shugaba.
salo to dan juya fuskarka ta kalli dama dan ƙara damar kaɗan zan kuwa yanke sa shi gashin naka ka ga dan uwa yawa to yanzu dora yaro ina son ka ma'anar rawa ba wai kawai kai ta girgiza jikinka bane amma ya zama na tsabar fito da ihun masoyinka sai rufi ya zubo haka ne ai ko shugaba rufi ya riga ya zubo ai yaro kai dan baiwa ne ai abin a jini na yake babban yaya matsa kai za ka fi babban yaya na iya rawa ne za ka iya babban yaya nuna masa ya kuma kike tura ni me yasa ke tura ni dan Allah babban yaya kina so in yi to ai kenan me kake kallo yaro ka girgiza ne ba gaskiya babban ya ka da nagode sai ya kai sati kafin ya watsake ka sha lemon boost ka je ka huta ka ji dana yawa zo mu tafi akwatin kudi na daga yanzu ba za su kara matsa miki lamba ba je ki nagode babban yaya ke akwatin kudi to ya Wayyo ɗana, lalle ka girgiza ta, da kyau. Mai gida ka kasanka? Ke akwati, kul da shiga sabgata. To ɗayan fa. Garin Hyderabad. Kankamin banza, da makon kuɗi kaɗan kawai ka ɗauko mana wannan madadin tasi. Muna tafiya kamar ba ma yi? Kada ka damu dan uwa, la'akari da kuɗin hannunmu da kuma cikowa, madadin tasi gwara kafa babur ɗin, haba. Idan har ba mu isa tashi jirgin saman nan da wuri ba, asibiti zai ci kuɗin ka. Ina ne na ku je haka kuke ta sauri? Bangkok za mu je, domin tseren mashin da kuma tsallen mashin. Amma baka yi kama da su ba. Da kyau. Abokina, kaga wata tana ta kada hannunta, idan muka dauke ta kudin da zamu biya zai rage. Zan su kuɗi ma fuska. Kafu babur! Aboki, kai, dakata. Me faru? Wancan yarinyar. Ba ka ce kar mu dauke ta ba? Wannan yarinyar mai farin gele. Idan ba ita, aboki, ni ma barin biyo ka ina zuwa. Jakar kudin ta da hannunsa. Kaga malaman da zaka. Haba kai kuwa. Kai zauna mana. Shin kin ga wata yarinya a nan kuwa? A'a ban ganta ba. Ina kuma ta je? Da labarin dan wuce.
da Allah kun ga wata yarinya mai farin gele kai daidai da kifta ido kuma ta bace ina ta je haka. Na ce ba? Akwai wanda kake nema ne? Kwarai. Da kai wata yarinya ce a nan wacce ta sa farin gele ne ko riga? Tana kokarin tsare kabu babur. To aini. Me yasa kake son haduwa da ita? Kin santa ne? Kin santa? Tun da ka tambaya. Na dan santa kaɗan. Na roƙe ki bani adireshin ta. Ki gaya min inda take, zan rubuta. A'a, kaga. Da wani nufi ne kake neman ta? Ina nufin ni da ita muna da kusanci sosai. Oh, haka ne? Kuma duk da kusancin da kuke da shi baka san adireshin ta ba? To labarin dai mai tsayi ne. Ina da lokaci, ban labari. Shekara ɗaya da ta wuce, ni da wannan yarinya mun faɗa soyayya mai zurfi. Amma babanta babban shamaki ne, babban shamaki a tsakani. Shamaki? Ta tafi min da zuciyata. Yayin da baban ya sa suka tashi ba tare da barin a san da suka koma ba. Na roƙe ki bani adireshin Rani. Rani ba shine sunanta ba. Kin gani? Har ya ma canza mata suna. Yanzu da wani suna ake kiranta? Oh, lalle wannan tantiri ne. Hindu. Hindu. To shikenan, wannan sunan ma yayi. Mu ma tafi kawai da wannan sunan. Na roƙe ki bani adireshin ta. Ta can gun zan yi mu je tare. Da kyau. Ya kuma, ba za ka nemo kafin babur ba? Ya hakuri, bari zo. Da yawa sun yi kokarin yabawa kyauna. Amma ba wanda ya taba yau rigata. Lalle zan gwada wa wannan mutumin wayan da nake da shi. Yawa, da Allah shigo. Ki kula. To mu je. Aboki, gobe ka zauna. Idan ka sa ni na zauna nan, ta zai karba ma kudin ka. Dama ka gan shi ne? Iye? Aboki! Nan ne. Yawa, tsaya nan, tsaya. Nan ne gidan su Hindu? Hindu! Kai dai akwai ka akwai gawa. Kin san na kasa ɓoye murna ta ce. Biya shi kuɗinsa. Ba canji ya labai. Ba kuma ka rike duka. Na ce ba? Ya kuma zaki tafi ba tare da bani adireshin ba. Idan ka miƙe sannan ka yanka hagu ba, gidan ne a hannunka na dama. Ya ne? Da Allah za ka iya mun magana da yarka? Ba ya ta bace, mata ta ce. Shekaru na 40 ne. Sanko ne ya zo min da wuri. Kai kuskure ne. Da na yi sankon da wuri? Ina tambaya ne akan yarka Hindu. Oh, kenan da na haifa masa ya mace? Me? Batu ne na soyayya ba? Wallahi. Kenan wato kai sirikina ne ko? Wayyo Allah. Gashi kuma ka iya jin kunya sosai. Nagode Allah. Ya bata taba ban labarin kyakkyawan siriki haka ba. Ai ba mu gama tsaye da magana bane shi yasa na san muna tsaidawa za ta gaya maka. Oh, ba ku gama tsayarwa ba. Ba ku tsayar ba, kuma domin ku tsayar shine ka zo wajena domin ni in fara tsaye da tawa. Tafi. Wato, wasan kwaikwayo ka zo aiwatarwa? To ni bana da yara. Baka da yaya? To me yasa ta kwatanta mun nan kenan? Na ce ko, mace da take nan matata ce, ka jarraba ta, ka kawo wasiƙar soyayya gobe, washe gari kuma ka zo, ranar gaba kuma ka kai ta Mumbai ka sai da ita. Yayin da ni zan zauna nan ina waƙoƙin yabo. Waje! Wai shi yana son yarinya. Gani ni mai mata 2 da yaya mata 4. Waye sani to, kawo ne irin ka. Ai kwarkwarori gare sa boye. Kai tukunna ma me kake faɗa ne? Maganar banza zaka gaya mun? Da na ci ganiyarka. Mara kunya wai. Kwarkwara. Duk da tuhuma ta yi, amma tunanin da daɗi yake. Wace ce ita? Kyakkyawa ce sosai ba? Tsawon shekara nawa kuka yi kuna soyayya da ita? Sasikala, yanzu zargi na kike yi? Wani drama kawai ya zo ya haɗa nan. To wannan gaske ne, ka gane? To shi yara mara amfani ne irin ka? Da zai zo kawai ya yi magana kan kwarkwarorinka? Kalla ji wani sauti. To shi kenan. Ba cewa ne ba sauti ba? A ina ɗaya iyalan suke. Wato ma har rantsuwa kake? Ya! Ta! Da wani winkin ne kake rantsuwa? Namo Venkatesha, Namo Tirumalesha.
dangin Krishna? Kenan kwarkwara ta gare ka? Shiru ana, wato kamar rama kake. Je ka zo da yaron nan. Sai ya faɗa min cewa ba ka da wasu iyalan. A haka ne kawai zan bari ka zauna cikin gidan nan. Idan ba haka ba kuma, zan kira 'yan sanda in tuhume ka da duka na. In sa shi ta sabarbaɗar ka, sai ka zaɓi wanne za ka yi. Je ka, tafi mana! Ka sha sanda ba? Wato, da saninki kika bani adireshin da ba daidai ba? Babban ta'asa. Ta'asa? To da me ya dace na yi? Ta yaya zan gaya maka bayan ban san kai waye ba? Idan ka zare mata wuƙa fa, ka ce mata dole sai ta soka. Idan kai mata fyaɗe fa. Sannan ka kashe ta. Sannan ka je ka jefar da gawarta fa. Babbar magana. Ga ki kyakkyawa da ke, amma mummunar kwakwalwa ce da ke. Me? Ita ɗin fa rayuwa ta ce. Ki yadda da ni ko so ɗaya ban taɓa jikinta ba. Yau ne fa kawai ka ganta. Ta yaya dama za ka taɓa jikinta? Me yasa ba za ki min magana ba? Ba wani abu ne faru irin yadda kika yi tunani. Ni kawai so nake naga Hindu ko da so ɗaya ne. Kin ji dan Allah. Za ki iya bani adireshin ta? Ba ma cewa kai babanta masu burbuɗan matsala ba ne? Ta yiwu ya su burbuɗe ka idan ka je. Saboda haka abin da nake ganin za a yi, zan gayyato ta gidan abincin na Rock Garden. Da gaske? Saboda haka ka je wajen sai ku haɗu. Da kyau, gaskiya kin kyauta. Na gode. Yawa. Ka rabu da yarinyar? Me yasa ka faɗa soyayya da tufafinta? Sai na yi nazari a kanka. Abokina, dama a shekarun ka inda ka taba mace, dole ne a samu tatsatsin wuta. Kenan kowace sai ka bi ta? Kai da baki. To mu samu ta. Kada ka takura min. Raina ya riga da ya ɓaci saboda na kasa samun ta. A wannan karo ba zan rabu da ita ba, sai na samu cikakkun bayananta. Ga kafin babur ya iso. Fatan alheri. Hadda wani ɗaukan salo. Sun yin fure. A'a, to ayi kenan. Na san na dan wuce guna da iri. A lokacin da ka zo gidana. Sosai ma. Kuma ma ina ganin har na zage ka ba? Mai kyau ma. Oh, kai hakuri. Na yi matakar da na sanin haka. Ka san idan kai ya zafi baki sai ya dumi. Ba da na iya. Idan ba za ka damu ba, za mu iya keɓewa gefe. Yanzu ba gani ga ka keɓan ba? Faɗa min menene? Dala za ka iya zuwa wajen matata? Eh? To yi ta nan. Da me ne maka kama? Aboki, kalli sinkin 'yan mata, ta yaya za ka gano Hindi daga cikinsu iye? A to ke ba ta ce yi gefe. Sannu dai, suna harsha. Sannu harshe suna. Yawa sannu. Sannu ba. Sannu. Sannu. Suna na Sandra. Sannu. Me yasa baki zo da Hindu ba? Cewa ta daga baya za ta zo ta same mu. Tur. Tar? Ita ce tar ɗin? To shi kenan, kawai yana ku zo mu tafi da abin haka ne. A dala dakata. Taho, mu je. To shi kenan. Kai, kalli da suke san baɗi abinci. A ire idan ka kalle su kamar ba za su san kame wannan abincin ba. Aboki minti daya. Me? Ina da tantama. A tunanina babu wata yarinya Hindu kawai sun yi amfani da sunanta ne domin su suburbuda abinci kyauta. Dan uwa zamu talauce fa. Shin baka ga fuskar ta ba? Munafunci a rubuce yake a fuskar. Anan kenan? Ai na wai. Hamago kawai. Ku ji ashe kallon mai wata yake mana. Ku tashi mu. Dan Allah ku dan tsaya kun ji. Ayo. Me ne kamare ni? Su suwaye? Kawayen Hindu ne. Kenan mu ma kawayen mu ne. Martabawa. Lalle ka martaba su. Da Allah ku zauna ku ci gaba da cin abincin mu. Inda wannan yana nan ba za mu iya cin abincin nan ba. Da wata fuskar sa kamar rubabbiyar cancin. Amma bikin fa da gaskiya. Kama yake da shekararren rubabban abinci. Bar nan. Yanzu cewa kake da ni in tafi? Ni din? Ba shakka. Amfani suke da shi domin lodar abinci. Kowane shashasha zai iya gane haka amma shi bai gane ba. Na ce ba, kai ka fahimta? Na fahimta mana sosai. To ka fada abokina mana. Me yasa an kashe kai na kasuwa?
Me yasa yanzu kake tsaye a nan? Gobe zan kata gidan kallon IMAX, zo mu tafi. Dan Allah ni dai a'a. Idan wata dama ta gifta, Hindu ta zo nan kuma bata samu kowa ba fa. Abun ba zai yi daɗi ba. Kawai ki je, ni zan jira a nan. A bayyane yake. Ko ta ya zan duba, wannan kadara ta tabbata mallakinka ce. Shi mijin yar uwarka ne kawai. Baya da wani yanci. To amma ga shi duk da cewa kadarar ta ce yin wani abu ya gagare ni. Tsawon shekara 15 kenan muna ta fafutuka a kotu. Amma a wancan lokacin ai baka haɗu da ni ba. Gobe zan ɗaukaka ƙara a babbar kotu. Nan da wata ɗaya, mallakinka zai dawo naka. Yankin Udaigar, Prior Priyaranjar. Mace ne mai matukar hadarin gaske. Tunda kuwa ya shiga al'amarin wannan ƙara, to fa lalle za mu faɗi. Wannan kadara za ta bar hannunmu. Gaisuwa shugabana, ga ɗanka nan ya zo. Ta yaya aka yi san batun wannan lauya? Yalla bai, na amshi wannan kes ne ban san cewa da ku bane. Zan janye daga kes ɗin. Don Allah ka kyale ni, na roƙe ka. Ina roƙon tausayawar ka yalla bai. Ina da iyali da 'ya'ya. Don Allah ka kyale ni yalla bai. Na roƙe ka yalla bai don Allah ku taya ni roƙon sa yalla bai don Allah kai hakuri. Ku sa baki don Allah ku roƙe shi don Allah ya kyale ni. Yalla bai kai hakuri. Tashi ka gudu. Ka gudu na ce. Idan har na yanke cewa abu na wani to ko ta halin kaka ne sai na samu wannan abun. Ya tuntuni ban yi tunanin haka ba, ko da yake an riga ma an yi. Tukunna dai, ai akwai sauran mutum ɗaya. Haba, ɗaya kuma ban gane ba. Wannan ya mutu, za a iya kawo wani lauyan. Amma idan aka shege mai karar fa. Kawunka ne ta bangaren mahaifiya Pratap Barma. Sai an jima baba. Ina za ki je da sassafa haka? Wani halalle ne yake take jira na sai an jima. Indira, idan ka sheke ta ita ma kaga shi kenan. Anti, ina son fure. Kina son fure? Anti. To karba wannan yayi ko? Sai an jima. Me faru dan nan? Indira, gaskiya ta girma, ta ƙara kyau. Ina santa. To, da fari ka sheke shi tukunna, zuwa dare kaga sai ka same ta. Ba iya na dare ɗaya ba kadai. Ina santa, dare da rana, har na iya tsawon rayuwata. Ni so nake mana aure ta. Aure? Kai hauka ne? Ina raye kan ba zai amince ba wannan. Amma an ka zama shekagi ai zai yadda. Duk wani abin da na yanke cewar nawa ne. To ko ta halin kaka ne sai na same shi baba. Kau?
kamata ya yi a ce ka rayu kamar basarake. Amma Ragubir, mahaifina ya maka rashin adalci, babban rashin adalci. Bai ji shawarata ba, ya yi maka kwacen kadararka. Wannan zunubin shi ya raba shi da ran shi. Me kace? Kwarai kawu, babana ya mutu. Ayya, yanzu bana da kowa sai kai kawu. Kuma duk wancan kadarar duk taka ce kawu. Zan kasance mai sa inda ina tare da kai. Banda wannan bana bukatar komi. Da a ce babanka yana da koda kaɗan ne daga cikin kamalarka, da kan ahalinmu bai rabu ba. Na gode Ubangiji, yanzu mun sasanta kanmu. Gaskiya haka yayi kawu. Wai tukun ina Hindi take? Tsawaye ne, tikitin shiga kallo kike so ne? Ko dai kin fara san hadda mai siyan tikitin? Baranga, ya gudu ruwan su tukunna. Kai kutunele ka ga wata sura. Ni ba ga sura wa? Abin da bargewa ko ya gaje. Ga kyau ga kuma rikitarwa. Guduwa ba take. Kai lafiya me yake faruwa ne? Kai lan zai da wani. Ki sai riki ta zuwa da tsaffin fuskoki? Ina Hindi take ne? Wasu ne suke ta faɗin maganganu marasa daɗin ji. Suwaye? Aha, to ai matasa ne. Ɗabi'a su kenan baki sani ba. Ka san ko me suka ce yanzu? Za su faɗa mana amma dole mu manta da su mu tattauna maganar mu. Faɗa min, wai yaushe ne Hindi za ta zo ne? Iye, gaya mun mana. Hindi ba za ta taɓa zuwa ba. Me yasa? Domin ita suka fi gaya maganganu masu ɗaci a cikin. Kuma ma. Ai na gaya maka. Babban zance. Kai! Ka gama! Me yasa kake guduwa ina ka? Iska kawai. Kai ya. Har akan me? Za ku faɗi maganganun banza akan yin. Malam, wai tukuna kai kuna ja da baya gidan wace uwar za ku? Za ku yi wata magana banza? Dago kanka. Ya aka yi? Bai damu da koya kika yi kuka ba, amma da kika ci an taɓo Hindu, ji yadda suke shan mazga. Shin kin fara soyayya ne? Sai ki faɗa masa cewa ke ce Hindu ba? Gashi nan zuwa, ke ki tafi. Zo, mu je, bar nan. Ba za su sake magana ba za a kan Hindu ba. Ki faɗa wa Hindu cewa sun gudu, kuma ki ce dan Allah ta zo mana. Ai na riga na faɗa mata. Na gode. Za ku haɗa filin shakatawa. Na ce ba? Ai ta ce za ta zo ko? Kin tabbatar? To shikenan. Na ce ba? Kin tabbatar za ta zo ko? Kin tabbatar? To shikenan. Kai! Ina so ki bar tazara tsakaninmu kin gane ko? Me yasa? Duk da cewa baki kai Hindi kyau ba, ke kyakkyawar yarinya ce. Kuma da zarar kin zo kusa da ni, Hindi za ta iya isowa, za ta iya tunanin akwai wani abu tsakaninmu. Kai ina. Ba ma bukatar wannan. Shi yasa a bada tazara. Haka ya isa? To wai in tambaye ka, menene aikin ka ne? Tseren mashin. Oho. Nawa kake samu? Ke ba a tambayar namiji nawa yake samu. To amma ka tara wasu kuɗaɗe kuwa? Kana da ajiyayyun kuɗaɗe a banki da sauransu? Ina da isassu. Na yi tanadin su. Domin kuwa zan aure Hindi ne. Na ce ba? Kafin haɗuwarka da Hindu, ka taɓa shiga wata ma'amalar soyayya? Ka taɓa shiga? Ma'amala dai ina yi, amma wasu iri daban, amma ba ta soyayya ba. Me kake nufi da kai haka? To yana nufin dai ke kar ki tsammanin cewa sai na bayyana miki komi. To shikenan. A tunaninka to kana ganin ni me? Dillaliya. Me?
kin yi kuskuren fahimta magana ta ne. Dillali yana nufin mutum mai hada masoya biyu wanda yake mai girma ne kuma shi. Ya dai? Ya har yanzu Hindu bata zo bane. Kai. Me faru? Cewa ne ta je wajen shakatawa na Sanjibaya. Sha. Ni fa na kasa gane komai, me zai hana ki gaya musu ke ta Hindu? Ba wanda ke samun irin wannan dama. Wace dama? Damar ganin yadda masoyina yake zabarina, kuma a gabana. Gaskiya hakan babban dama ne. Yadda yake mararina ta nuna damuwa a kaina. Yadda yake ƙarya saboda ni. Daɗi gare shi. కేబీఆర్ పార్కులో జాగింగ్ కు వెళ్ళావంటూ విశ్వసనీయ వర్గాల ఇన్ఫర్మేషన్ స్విస్ వీధుల మంచులో మాట్లాడుతూ ఫ్రెంచిలో బర్గర్ తింటున్నావంటూ ఇంటిమేషన్ పాలకడలి అట్టడుగుల్లో పూల పరుపు మెత్తటి పిల్లో పైన పడుకునుండుంటావని క్యాల్కులేషన్ ఘనగోపుర భవంతిలో జనజీవన స్రవంతిలో నా వెనకే ఉంటూ దాగుడు మూతలు ఆడడం అనుకుంటా నీ ఇంటెన్షన్ Ke, Hindu? Ya haƙuri. Hamago, kin gani ko? Ina ce kin gani. ఎవరో ఒక వనితామణిని నువ్వేమో ననుకొని పిలిచి కాదని తెలిసాక వగచి సర్లే అని విడిచి వెనకడుగే ఎత్తరు కన్నా వెనకే ఉందేమో మైనా ఎదురెదురైపోతారేమో ఇహను ఎప్పుడైనా అనుకుంటూ కలగంటూ తనతోనే బ్రతుకంటూ దొరికి దొరకని దొరసాని దరికొచ్చేదెప్పుడంటున్నా అంటున్నా అంటున్నా బిచి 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 గా నచ్చి నచ్చి నచ్చావు బిచి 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 గా నచ్చావు బిచి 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 గా నచ్చి నచ్చి నచ్చావు బిచి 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 గా నచ్చావు Wanda zai aure ki kenan Raguvir. Ya zo dawo mana da kadarorinmu ne. Wato Hindu, inda gidan baki yana da girma haka a Hyderabad. Ki tunanin kadararmu wacce take can a Rajasthan. Lalle burina nan ganki a can. Tabbas zai tabbata. Me ya faru ne?
Ni fa dukiya ban taba damuwa da ita ba. Amma yau gashi babana na ga yana farin ciki. Bayan wani lokaci mai tsawo. Mun gode sosai. Haba ba komi. Kawu, kada mu bata lokaci. Kawai mu tafi gobe. Gobe? Mu dai bari sai bayan sati. Akwai ayyukan da zan gama. Wasu ayyuka? Jarabawa nake so na gama. To shi kenan. Gora. Na gama haukacewa a kanta, amma ko taɓa ta gashi ba zan iya ba. Kawai sai naga wani ya fito ya san baɗe mun kai. Gaba ɗaya haukacewa ma nake. Dan haushi zan iya sheke mutum da zallan hannayena. Fansar da ban sani ba nake ji a zuciyata. Waye wannan mai shigowa tsakanin namu? Lallai ina buƙatar amsa. Gora baya da wata tambaya a duniyar nan da ba ta da amsa. Soyayya da muradi. Muradi ne da ba cimma ba. Na tsawon ƙarni 4 ba a cimma shi ba. Shekaru 400 da suka wuce, shugaban dakarun Odegar ya kasance kai ne. Wannan shi ne tarihin rayuwarka ta baya. A ce bayan shekaru 400 an sake aihuwar mutum? Na kasa yadda da wannan abu. Sha. Wannan shine tarihin Odegar da aka rubuta cikin ɗaruruwan shekaru. Hoton gimbiyar lokacin Mitrabinda. Shin ka gane ta? Kuma kai ne Ranadev Billa da ya mutu saboda haukan santa. Wannan muradi ne ya sanya ka sake aihuwa. Wannan kwakwaran muradin sha'awar shi yake sanyawa za ka iya mata komi ba tare da wani dogon tunani ba. Kamar yadda ka yi, shi ma ya sake aihuwa domin ya ga cewar ya samu abin da ya rasa. Da zaran yana raye ba za ka taɓa samun damar taɓa ta ba. In dai har kana so ta zama taka, to lallai sai ka sheke shi. To ai fuskarsa bata fito da kyau ba. Yanzu ina zai kasance? Matar da ta sanya ka dawo wannan duniya, a sanadiyarta za ku sake gamuwa kamar a rayuwarku ta baya. A wannan rayuwa ma za ku yi faɗa domin ta. To wai ta zan same shi ne? Halitta ce za ta fara gano ku kafin ku gano kawunanku. Yayin da kuka tsaya gaba da gaba, tsuntsaye za su tashi su watse. Jan rana za ta kaɗe ta dawo baka wulika cikin samaniya. Zai taho tamkar aman ruwan wuta wanda dutse ke hararwa. Wannan shine Bairaba. Salim bai, kofi biyu da Allah. Kawo kofi biyu. Kai, aboki, kalli waɗancan dawakin 'yan sandan gwanin sha'awa. A ce mu samu mu hausu, mu yi ta samba da su kuwa malam. Da ba yarinya da ba za ta kware mana ba. To idan bayan ta kware maka din fa, ka faɗo daga dokin. Kuma a ce dokin ya sambaɗa maka harbi.
To daga nan ya kenan. Ai in gaya ma, ai ko yadda ka san Robin Hood haka na ɓata yaranta ta akan doki ina sukuwa. Kai, to in baka sani ba barin gaya maka bauna ya kai wa kallon dawaki. Au, ashe ba abu ɗaya ba ne? Kana matuƙar jin tsoron dawaki ne ko so ɗaya baka taɓa hawa doki ba? Ban taɓa hawa ba. Ba zan iya ba kawai. A wannan zamanin da muke ciki gwara hawa mashin ko kuma mota. Me yasa kai kuma ka makalewa dawakin nan haka jaki kawai? Jaki ba? Kuma ba sunan mutum ne. In ka faɗi wani abu da Hausa a turance kuma sai ka ga ma'anarsa daban. Wato, ana yawan ganin madam da wani saurayi mai suna Harsha, wanda yake zaune a nan. Ku duba duk wani lungu da sako, duk wani mai suna Harsha. To lalle ya zo min da shi. Kai, maza ku watsu, kowa ya watsu, aje, maza! Mai gida barka dai. Za ka iya zama a nan. Kai, ya sunanka? Chiranjeevi. Daga wani kamfani kake? Tambayar kafa nake. Daga wani kamfanin diraman kake? Wannan rigar taka gwanin launi mai kyau. Ga rawani ka sha, ga abun wuya ma. Sai dai wasu ma kyau ba. Kai, ya ka ganshi a cikin wannan shigar? Ka faɗa abin da ke ranka mana. Bai maka kama da mai ɗiban akwatunan mutane ba yana jira a mishi alheri? In ta yi ta kira wannan lambar bila adadin. Yawa, alo, ina ji. Wannan lambar da ka kira a halin yanzu ana amfani da ita. Haba da Allah, gaskiya. Manuwar ka zan yi kira. Ba kuɗi a ciki. Gashi ko, tashi mu je. Tun da zina ta maka bayani, baka gane abin da nake faɗa bane? Ye haba. Tayo ya manta wayarsa ne a nan. Yalla bai alan baka ce ta shigo. Ban ga alamun da gora ya ambata ba. Ina ganin ba shi bane ba fa. Ni ban damu ba ko ba shi bane. Duk wanda ya kusanci Hindu sai ya zama shekake.